Yanzu kai Nura, me zaka ce game da martanin wancan akan wakar ban san wani sarki ba? Dan girman Allah ka daina faɗar haka. Kamar yaya kenan? Zan samu raguwar masoyana. Kan na nufin tsoro kenan? Amma jiya dai na san baka da tsoro. To amma shin kai a ganinka su waye suke ziga shi? Ko da ban faɗi ba o'o da o'o ne misalai masu san kansu ba sai dimtawa wanda ya yi musu kai. Ba ka musu na kenan. To shin yanzu kai me saƙonka a gare su? Ba dole bane dama ka so ni ai. Ba haka na sa zuciyata dole sai ka so ni ba. Wanda suke so na nagode, wanda bai so na ban jin haushin sa. Wannan shine. Tar uba. Har da faɗa kuma Malam Nura. Ba ka maganan gaskiya. Me saƙonka na ƙarshe ma Nura? Allah ya isa ban yafi ba. Allah ya isa. An zo gurin. Lalle Nura ya fusata. Bari ni ma to na gudu kare hada da ni.